kasuwar noma kirfin shagon Abdulrahman mai sai da sarkoki yan yayi warwaraye yan kunnaye da agogon zamani Abdulrahman da Alhaji Adamu sai dai madalla kawaye da kuraka ne shagon Abdulrahman mai sai da sarkoki yan yayi warwaraye dan kunnaye da agogon zamani Abdulrahman da Alhaji Adamu sai dai madalla ga yan kunnaye masu kyau masu inganci na amare ga yan kunne na azurfa da yawa har ma da farare warwaraye sarkoki kala-kala sun yi zubin na amare ina amare ina 'yan mata ina manyan mata na cikin garin Jos. Shagon Abdulrahman na Alhaji Adamu bai dan kunna wanda yake cikin kasuwar New Market a Ni'ima Line. A shagon ne kadai za ku iya samun sarkoki na zamani da 'yan kunnaye na zamani kamar haka. City Gold Set Pending Earring, Zycon Set Pending and Earring, Zupin Set Pending and Earring. agogon mata da maza, azurfa Earring and Set. A shagon Abdulrahman kadai ake samun irin waɗannan kayan. Duk muna da su a shagon nan iri-iri na zamani. Ba mu tsaya nan ba, muna sai da gold, muna canjin gold da gold, sannan muna sai da gold, muna ba da cash. Shagon mu yana nan New Market mai namba kamar haka 352. Shagon mu yana New Market Ni'ima Line. Za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka 070 60 77 9402. Jama'a 'yan mata da amare muna gayyatan ku shagon Abdulrahman sai kun zo. City Gold dan kunne amare na yin madalla Zycon Pending and Set Earring mata na madalla agogon maza da mata ga su ne sai masha Allah Abdulrahman ne mai siyarwa